Allah ce wani ruwa ne fiha a gidan aljanna tusamma da ake ce mishi salsabila. A can baya kuma cikin suratul insan din kafin waɗannan ayon shi kuma kana mizajuha kafura. Haɗe-haɗen ga sunan a haɗa da wannan a kawo, a haɗa da wannan a kawo, a surka da wancan a kawo. Wahala ta ƙare, kidnapping ya ƙare. Wahala ya ƙare. Wahala ya ƙare. Sai Allah ya ce kuma wa yatufu alaihim wildanun mukhalladuna. Allah ya ce wa yatufu alaihim wildanun mukhalladun, sannan ga wildanun mukhalladun, waɗannan yara waɗanda su suke hidima wa 'yan aljanna. Allah ya ce sunansu wildanun mukhalladun har abada, haka su suke hidima a gidan aljanna kuma ba sa tsufa daga wannan shekarunsu. Idza ra'aitahum, Allah ya ce waɗannan yaran in ka gansu a gidan aljanna hasibtahum lu'lu'an manthura, sai ka ɗauka lu'lu'u ne aka zuba a gidan aljanna. Yaran fa da suke sabis a gidan aljanna, wadda duk abin da kake bukata suna kaiwa suna kawa a ƙur'ani. Allah ce idza ra'aitahum in ka gansu hasibtahum lu'lu'an manthura, sai ka ɗauka lu'lu'u aka baza a gidan aljanna. Inda za ka hango yaran a gidan aljanna kai sai ka ɗauka duka lu'ulu'u ne. Wa idza ra'aita thamma, Allah ce idan ka dubi can da kyau, ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ce zaka ga ni'ima da mulki mai girma. Jama'a muna fahimta? Kamar wani ne man sagir sai zo yana baka labarin wani attajiri, wani mai kuɗi, ya kururuta maka labarinsa, kai sai ka ji kana so ka gan shi. Wata rana sai ka ga ana kai kawo a airport da manyan motoci na alfarma. Can wani jirgi ya zo, wani ya sauka a jirgin, ana kaiwa ana komowa. Da ka tambaya wai ni wannan wane ne, aka ce mai wanki takalman wancan alhajin da ake gaya maka ne. Kun gane misalin? Yanzu ba a iso kan ɗan aljannan ba, masu mai aiki ne. Allah ya ce idza ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an manthura, mai zuba shayi ne lu'lu'an manthura. To ina mai gidan kuma in ka ganshi? Mun fahimta? Shi yasa Allah ya ce wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Gogayya da gasa, Allah ya ce akan wannan ake yi. Akan wannan ake yi, gogayya da gasa akan wannan ake yi. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ce zaka ga ni'ima da mulki mai girma, iko sai dan aljanna. Abincinsa horarre ne, abin shansa horarre ne, matarsa horarriya ce, tufarsa horarru ne, kayan adonsa horarru ne. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa mizajuhu min tasnim, abinda ake surkawa da shi ma 'yan aljanna, Allah ya ce daga tasnim, ainan wani ruwa ne, wani marmaro ne, ya shirabu bihal muqarrabun, wadda muqarrabun suke sha daga gare shi. Su kuma muqarrabun zallansa suke sha, su kuma sauran muminai sai a dan surka musu. Ai aljannan ma matsayi ne. Annabi ya ce yadda kake daga ido ka ga tauraro, haka za ka kalli gidan wani dan aljannan, kai ma kuma dan aljanna ne, amma dai ba sa'an ka bane. Akwai layi kowa da daidai layinsa. Annabi ya ce yadda kake ganin tauraro a sama, kaga dai ya maka nisa, haka za ka daga kai kaga gidan wani, saboda darajarsa da matsayinka, ɗa'arsa ya sha bamban da naka. To akwai waɗanda su zallanta tasnim ɗin suke sha,
akwai wanda sai an ɗan garwaya ta. Allah ya sa mu zallan za mu sha. Alƙur'ani, Allah ya sa muna da rabo a aljanna. Allah ya sa muna da rabo a aljanna. Allah ya sa muna da rabo a aljanna. To sai Allah ya ce, وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. to sai kuma magana ya koma kan waɗanda suka kafirce ma Allah, wadda suka bijire ma dokokin Allah. Wannan kuma dama shine uslubi na alkur'ani. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun. Allah yace lallai waɗanda suka mujurmance suka kafirce, innal ladhina ajramu, waɗanda suka doge akan laifi, suka kafirce ma Allah, suka tsaya akan sabon Allah, kanu minal ladhina amanu yadhakun, sun kasance suna dariya wa masu imani. Wa idza marru bihim yatagamazun, idan sun gansu da su wuce a inda suke sai su dinga zunɗen su. Kasan wani wannan addini da kaga kai kake yi wani abin dariya ne kai, irin kai local din nan ne, baka wai haka wani yake kallon mai addini, haka yake kallon mai addini. Har yanzu ba ci gaba a rayuwarka, ba ci gaba a rayuwarka. Haka yake ji, haka yake ji. Yanzu ce ga can su stars. Haka ne, haka ne. Innal ladhina ajramu, Allah yace lallai masu laifi, kanu minal ladhina amanu yadhakun, sun kasance suna dariyan masu imani a duniya. Wa idza marru bihim, in da su wuce a inda suke, yatagamazun, sai su dinga zundan su ga su can ga su can. Wa idan qalabu ila ahlihim, in kuma wa idan qalabu ila ahlihim, in kuma sun koma zuwa ga iyalansu, in qalabu fakihin, sukan koma ne a cikin nishadi da annashuwa, saboda irin yadda su suka zama wayayyu, ba su zama irin su wane ba. Jama'a mun gane? Wannan isgili da dariya da suke ma masu imanin, maimakon ya zama abinda za su yi nadamarsa su koma kan hanya, to su alfahari suke yi da shi. Idan sun gansu da su musu dariya, in sun zo wucewa inda suke da su yi zunɗensu. Wa idan qalabu ila ahlihim in qalabu fakihin, in kuma da su koma zuwa ga iyalansu, sukan koma cikin annashuwa da farin ciki. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.